Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai lokacin nan kuma cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. To jama'a in ka kasance kai sabo ne kuma kana jin daɗin bidiyon mu kar ka manta ka liking kuma ka subscribing sa'annan ka sharing ka yi commenting kana da tambaya kuma kar ka manta ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a a koda yaushe nakan so in ce ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin yau zan nuna muku wani shafi da za ku zuba trust ɗinku kuma za ku samu riba. Kamar yadda na saba zan nuna muku yadda za ku sa kuma yadda za ku cire. To, kamar yadda kuka sani nakan bar muku link ɗin wannan shafin shi ma a ƙasan bidiyon nan domin kuma ku bi ku joinin sa'annan ku ga yaya shafin yake bayan kun gama kallon bidiyon. To abu na farko bayan ka danna akan link ɗin shafin zai kawo ka shafi kamar haka. Bayan ya kawo mu shafi kamar haka za mu zo mu danna akan sign up. Bayan ya kawo mu sign up za mu saka number wayar mu anan. Kamar yadda kuke gani na sa nawa, zan saka password ɗina nan. Zan maimaita password ɗina. Sa'annan zan sa invitation code ɗina anan. In bai zo ba ma za ka sa ka wuce. Bayan ka gama cika bayanan ka ka sa verification code sai mu danna akan sign up. Kun ga sun ce mana registration successfully tunda wayana ne sai na saving password ɗina da username ɗina. To kamar yadda kuke gani dai ga shafin nan kun ga sun ce bani da komai zero trust. To na sauko ƙasa da kuke gani kun ga wallet ɗina kamar yadda kuke gani anan ga depositing, ga withdrawal, ga share, ga team, ga app, ga logout. Sai kuma ga wallet ɗina kun ga ba ko CC, promotion ba ko CC. Nan kuma ga bayani game da shafin kamar yadda kuke gani. Nan kuma ga total capital ɗinsu ga kuma members ɗin da suke da shi. Nan kuma ga yaya tafiyan crypton su yake, nan kuma ga kamfanonuwan da duk suke tare da su suka haɗa ƙwarin gwiwa. To in na koma baya kamar yadda kuke gani in ka danna akan nan za ka ga notification ɗin da aka tura ma. In ka zo nan kuma ka danna anan za ka ga depositing. Ka ga yadda suka ce depositing ɗin a cikin abu guda biyu kuma idan ka da cajin za ka sami income kowane rana in ya dawo. Anan za ka ce za ka da cajin a cikin basic account kenan, anan kuma za ka da cajin a cikin promotion. To in na koma baya kuma na zo nan anan za ka cire adadin wanda za ka cire a kowane rana za su nuna ma anan. Na sake komawa baya kuma nan anan za ka kwafi ma'ana wato referral code ɗinka da kake gani ga shi anan duk wanda ka sharing maza ka sami wani percentage kai ma. To idan na sake komawa baya na zo nan anan za ka ga yawan mutanen da ka gayyata da sauransu. Na sake komawa anan za ka downloading application ɗinsu. To in na danna anan a tsakiyan nan anan za ka gani kun gani ba abin da ka recharging. To in muka koma muka danna akan mining kamar yadda kuke gani ga shi nan 0.00 trust ban sa ko ɗaya ba ga kuma team ga profit list ga transfer to basic ga change password ga share kuma ga notification sa'annan kuma ga logout. To duk wannan abubuwan mun yi da ku yanzu bari mu wuce kai tsaye depositing. In ka zo ka danna anan ka ce deposit ka ga ƙarin bayanan da suka yi duka a depositing ɗin. Ka zo na danna anan za su ban wallet address ɗin da zan depositing kuma suka ce kan depositing ƙasa da trust 5 abin da suka ce kenan. To mu kuma za mu yi depositing da trust kamar 20 haka za mu depositing.
kun gani ya zo ba, to sai in zo nan in kwafa trust address ɗin da suka ban, sai na koma baya sai na zo in buɗe trust wallet ɗina. Kun gani sai in danna akan TRX sai na ce send, sai na pasting wallet address ɗin anan sai na ce 20 trust zan sa kenan, sai na ce next. Kun gani ya ce zan tura ma wannan wallet address ɗin, to sai na ce confirm. Kun gani yana tafiya, za mu jira shi kaɗan zai tafi. Kun gani ya tafi, sai mu koma baya haka kamar haka sai na ce recharge complete. To yanzu zan jira daga minti 5 zuwa minti 10. Kun gani gashi nan ma ya depositing, kuma an ban bonus ɗin trust 2000 gashi nan ya hau cikin wallet ɗina kamar yadda kuke gani. Yauwa, to kamar yadda kuke gani kaga bayan mun dawo ga abin da kamfanin suka ce kar ka saka trust ɗinka ya wuce trust 5000. To kaga in muka koma baya, in muka zo kan gurin trading muka danna, za ku ga percentage ɗin da suke bayarwa. Kun ga 7% suke bayarwa na cloud mining kowane bayan 24 hours. To yanzu bari mu koma baya mu je mu danna akan withdraw, tunda mun sa 20 trust. Za mu cire na daily yanzu. Kaga na danna akan withdraw, kaga muna da 1 TRX tunda mun sa 20 TRX ne. To in ka zo nan ka saka 1 haka, muka saka 1. To anan za mu sa wallet ɗinmu kamar haka. Muka zo nan muka ce receive, sai mu zo mu sa wallet address mu nan, sai mu saka password ɗinmu na shafin, sai mu danna akan withdraw. Kun gani withdraw ya ce successfully. Kun ga ya ragu a nan. To bari ku gani nan ba da daɗewa ba za ku ga ya shiga withdrawal ɗin. To kaga withdrawal ɗin ya shiga. Kaga muka koma baya ka gan shi a nan ga withdrawal ɗin nan ya shiga yanzu daga shafin. Kuma na koma baya na zo kan mines. To kamar yadda kuke gani kun ga gashi nan na cire na yau, sai kuma na gobe, kuma gashi trust ɗina yana nan. Haka ta cirewa ba ranar tsayawa. To kamar yadda kuke gani wannan takaitaccen bayani ne game da wannan shafin, kuma kun ga yadda yake shafin yana biya, don haka ba daɗi da fara yin shi ba. Ɗazu-ɗazun nan shafin aka fara yin shi. To kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau masu nagarta kamar haka. Don haka kar ku manta ku like in kuna jin daɗin bidiyoyinmu. Sa'annan ku sharing, ku yi comment na tambaya ko na godiya. Sa'annan ku danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da ku farko. To don haka jama'a, na bar ku lafiya a wannan zangon bidiyon.